idan mace ba ta tsoron Allah, wannan zannuwa da take saya da su rufe mata tsaraici? Duk wani zani mai tsada tana da shi, amma duk samarin anguwa da sauran mutanen banza sun san tsiraicinta. Yanzu wannan yadin ya mata sutura? Allah ya ce na ba ku tufa da za ku rufe tsiraicinku da shi. Allah ya ce amma fa ku yi tufafi makanku da tsoron Allah, domin shi wannan tufa na yadi yana budewa, na tsoron Allah baya budewa. Zalika min ayatin lahi, Allah ce duk wannan ayoyi ne na Allah, la'allakum yadhakkarun. Allah ce ina haka ne kuma domin mutane, ina wannan bayani ne na ayoyi, Allah ce domin mutane su wa'astu. Idan kama kanka tufa da tsoron Allah, malam ka shiga suturar da baban kada har abada. Har abada ba za ka ban kada ba. Amma in yadi kake saya ko zani kike saya kisa, in ba tsoron Allah tsiraicin ki bai rufu ba. Wannan ita ce wasiya ta farko, ita ce wasiya ta ƙarshe da Allah ya ma dukkan al'ummomin duniya. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce duk abin da kake gani a sammai da kasai mallaka ne na Allah. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kadai abin da ke sammai da abin da ke kasai. Allah sai ya ce wa laqad wasayna